Hello, mommy. Raini. Mami amin afuwa. Ni harka take wannan karin kabar garin nan. Baka zo ba wallahi zan yi dishi. Subhanallahi mami. Yanzu zai dare yayi insha Allah gobe da safe zan zo gida. Dare? Dare yana hana mutum zuwa gidan su? Dare ba zai zama hujja ba. Eh ban gama abin da nazo yi Kaduna bane, amma kamin in gama watakila kin yi kin riga da kin yi bacci. Mami, ki dai mun afuwa insha Allah gobe da safe za ki gani. Shikenan, Allah ya kai mu safiyar lafiya. Amin. Na gode mun. Ya kamata a ce da safen mu tafi da wuri. Gaskiya ne. Za mu je kamun mu wuce. To shikenan. Bari mu tafi. Na fi kowa sanin hatsabibancin jeje, kuma ina da yakinin akwai abin da yake shiryawa a kaina. Ce Mansura, sai na ga kamar ke ma kin tsaya sanya kan wannan al'amarin. Ba haka ba ne, wannan big day ɗin gaba ɗaya shi ya sha min kai ya hana ni komai, amma tun da an gama yau, me ya abin yi? Sai mu neme shi, mu ji ta bakin shi. Ko ya kika gane? Kin san ni ba zai kula ni ba. Karama ke tunda ko da ya dawo ke nema dan haka ki same shi ku tattauna ki ji abin da za a yi haka ne da yake kin san ya ban number wayan shi bari in kira shi kin ga kake kira kake wani ko kin kira shi kake ci za ku yi magana yanzu ya gaya miki inda ko za ku hadu da kuma lokacin da za ku hadu shine daidai Assalamu alaikum. Ran kai dade jeje. Barka da dare. Da fatan kana nan lafiya. Barka da kirjin miki. Ya gajiya? Gajiya ta bi jiki. Kice ina gaishe da ta kusa dake. Tana amsawa. Kin ga da bakin cikin ki mata albasa kina. Ko dai ki kun san wacin mushin gutare. Jeje. So nake ka bani dama mu haɗu da kai mu dan tattauna. Na baki gobe misalin karfe 10 na safe bayan murtala su kai. To shikenan. Nagode. Sai mun haɗu. Dan iska kawai. Ga na harabar gida ina jiran ka. Ga ni a hanyar mu. Ki shiga daki. Ba fa zan shiga ba. Daga nan har rana ta faɗi. Har sai ka shigo cikin gidan nan. To, yanzu za ki gani. To shikenan, ina jira. Lilin baba. Wai har yanzu ba wani labari baka fanci komai akan abin da na faɗa maka ba. Gaskiya har yanzu abokina. Ban samu labarin inda zan gaskiya ma ba. Domin da ita nake kwana a rayuwar shi nake tashi. To ni gani na ai bai da amfani ka daina bibiyar abin da bai da amfani a gare ka. Kai kake ganin bai da amfani. Domin ni a guri nan har na riga na gano amfanin sa. To menene amfanin shi? Amfanin sa shine ramuwa. Domin rama irin cin mutuncin da dini ya mani. To har idan na rama wannan hankalin ya kwanta. Shikenan sai ka dage. A halin yanzu zan iya rantse ma cewa da dini ne wa yarinyan nan ciki. Domin baka ga yanda ya fusata ba lokacin da na je masa da magana. Fusatar shi ita ce wanda za ta sa ya zama shi ne wanda ya mata cikin? Ko
kwarai kuwa zan iya ce ma fusatar sa ce hujjoji a gurina domin kuwa in ba haka ba ta ya za a in je masa da magana har ya fusata irin wannan ba tare da ya nuna rashin yarda ko damuwa akan maganar ba haka ne ke ganin kamar Alhaji Yunusa wallahi shine Kamal sanda zuwa Allah ta miki dan hajiya Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Lily. Come on. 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 Come amma idan kuka yi kuskure zai shafe ku abin da ya kawo mu kenan wai yanzu me kake bukata fansa fansa nake son doka akan wannan azzaluman idan ban doki fansa akan ta ba hankalin na bai zai taba kwanciya ba ko ganin ta ba na sanyi wallahi da yake sulhu alkhairi ne ba ba cutan da bata da magani sai na mutuwa duk da yake shi idan Allah ya kira ko da cuta ko ba cuta sai an tafi kin ga me ke tafe da ku nawa kake son a baka ba za ku yi biya ba na ce nawa kake son a baka okay miliyan 100 nake so kuma ba ragin kokon da lawar lai miliyan 100 kuma miliyan 100 a rayuwata ban taba jin farin ciki irin na yau ba yaya kuma ba nawa za ka yi yau nake son kuma kuma au ba ka yadda da maganar da na faɗa ba ba fa inda za ka ji what in ji ubanwa ba inda zashi in ji ubanwa kai wanda shege ya kawo ka gidana nace wanda shege ya kawo ka gidana ai hakuri Allah ki mun shuru ki kiyaye ki jira ga miki eh ubanwa ya kawo ka gidana me ka zo ka yi au to nan kai tsammanin na mutu ne shine kalallabo ka ci gado ko eh kai hakuri ba haka bane ban hakura tashi kaman mun gidan ka tashi na lillahi kike kina ganin in dauki miliyan 100 in bashi a wannan zamanin ai ai mun babbai illa tije mun sura kenan amma kuma kin ga ya tubura akan haka ke kin san da wa muka ganshi tare ni ban san yanda akai suka hadu da Alhaji Yunusa ba hai ni kaina ban san inda ya samu lambar wayata ba kawai sai dai naji kawai ya kira ni wai hello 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 nace hello wai yana son magana mai muhimmanci da ni akan mutuwar Alhaji amma da fatan dai kai recording duka maganan da kuka yi eh nayi recording da naji nayi recording to magani bana cikin labari sai an bani kuɗi idan na gaya maka ka rike mun kuɗi ya zanyi da kai to wa kake yi ma wannan zargin akwai zargi mai ƙarfi da nake da shi wanda ina da yakin wannan zargin nawa gaskiya ne idan kana bukata zaka bani kuɗi to idan ni kuma na biya ka kuɗin kai kuma ka hana ni labarin fa haka ne kuma fa ka je kai shawara ni da yan kana bukata ka ji sharadi na shikenan nagode shine matashin da nake baka labari amma abin da zai faru shine tabbas za a samu bayanai sosai daga wurin shi dan haka a tuntube shi
sai mu gani idan har wani abu zai bukata kudi in dai ba masu yawa bane kawai sai a bashi mu samu bayanan da muke bukata daga gare shi gaskiya ne haka yayi barista abin da zai faru kenan ni fa ba zan bashi ko CC ba akan me ko hajiya kina ganin idan ba bashi wannan kudin ba zai zama mana matsala ba kafin ya zama mana matsala mu za mu zame mai matsala ki nemo min jujal tunda na gangi na san ta samu kenan kwarai jujal kenan aiki ya samu amma fa aikin mai tsauri ne sanin gangi ne ba wani aiki mai tsauri a daddare da ni matakar akwai kwashi inda wannan ne baka da matsala inda kuɗi ne za a wadatar da kai ba ki da matsala an gama na gane shi za ka ji dumu Hajjaju ya dai na ganki wani iri haka kamar akwai abin da ke damun ka ko ba komai baby ba abin da ke damuna yanzu akwai abin da zaki boye min ne na ce ma ba komai shikenan tunda kin ce hakan ne ma ina fatan hakan ya zama babu komai Waye ne? Waye ne ina zuwa? Ina zuwa. Me faru. Da masoyin ki to ki saurara Karkiyar da masoyin ki dan akwai gura Dauki hankalin ki sai tashi ki salura Ina biyar ki abin da ki kai mini na jura Bar ni na yo up da ke bar ni na yo up da ke tunda na ce sai da ke bar ni na yo up da ke kulawa za ki shana ni kaina ban san inda ya samu lambar wayata ba kawai sai dai naji kawai ya kira ni wai hello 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 nace hello wai yana son magana mai muhimmanci da ni akan mutuwar Alhaji amma da fatan dai kai recording duka maganan da kuka yi eh nayi recording da naji nayi recording to magani
shine matashin da nake baka labari amma abin da zai faru shine tabbas za a samu bayanai sosai daga wurin shi dan haka a tuntube shi sai mu gani idan har wani abu zai bukata kudi in dai ba masu yawa bane kawai sai a bashi mu samu bayanan da muke bukata daga gare shi gaskiya ne haka yayi barista abin da zai faru kenan ni fa ba zan bashi ko CC ba hakan me ko Hajiya kina ganin idan ba bashi wannan kudin ba ba zai zama wannan matsala ba kafin ya zama mana matsala mu za mu zame mai matsala ki nemo min jujal tunda na gangina san ta samu kenan kwarai jujal kenan aiki ya samu amma fa aikin mai tsauri ne sanin kanki ne ba wani aiki mai tsauri a tattare da ni matakar akwai kwashi inda wannan ne baka da matsala inda kuɗi ne za a wadatar da kai ba ki da matsala an gama na gane shi zaka ji dumu Hajjaju ya dai na ganki wani iri haka kamar akwai abin da ke damun ku ba komai baby ba abin da ke damuna yanzu akwai abin da zaki boye mun ne nace ma ba komai shikenan tunda kin ce hakan ne ma ina fatan hakan ya zama babu komai Waye ne? Waye ne ina zuwa? Ina zuwa. Me paro. Da masoyin ki to ki saurara Karki yar da masoyin ki dan akwai kura Dauki hankalin ki sai tashi ki salura Ina biyar ki abin da ki kai mini na jura Bar ni na yo wop da ke bar ni na yo wop da ke tunda na ce sai da ke bar ni na yo wop da ke amana kekkyawa zo mu zauna da kulawa zaki shana